Aisha Labudi barka da sallah. Bismillah ya Allah Rabbina, annebo wanda miroki baude, Hamidillah lesti min diftoni, jama'ati min difna miyati, association de jeunes solidaires, miyati de lesti min dif barka da sallah, association de jeunes solidaires, de lesti min dif barka da sallah. Labudi barka da sallah. Jama'a Lesti min difayam, association des jeunes solidaires, da Prezi Modou Ndossi, Adama Amadou Nasara Aisha, Sukajo Perti de la Baberne, Del Ote Udo Halima Kovode Alabetu Mairuma, association des jeunes solidaires, de Lesti min dif barka da sallah. Da Prezi Monwanki Dossi, Adama Amadou Nasara Aisha Labudi barka da sallah. Alhaji Adama Amadou Bisani, Halima Wodi Dutta Gerti Balima, Gida da Hajja Aisha Labudi Annu, Alhaji Adama Allah Rene, Président Association des jeunes solidaires, de Lesti min dif Allah Betu Narral mon Mama Hopniyo, association des jeunes solidaires, de Lesti min dif barka da sallah. Da Prezi Monwanki Dossi, Adama Amadou Nasara Aisha Labudi barka da sallah. President Woda Hali, Adama Amadou Woda Hali Misani, Sukajo Tilimdo Potudo Allah Rene, Nasara Hajja Aisha Labudi, Biddane Hairu Mada Prezi, Komoi fu mani Halima da Bodi da Bode Udo, association des jeunes solidaires, de Lesti min dif barka da sallah. Da Prezi Monwanki Dossi, Adama Amadou Nasara Aisha Labudi barka da sallah. Abito Vice President, Alhaji Yaya Musa Wani, Alhaji Yaya Musa Babu Dossi, Alhaji Yaya Musa barka da sallah. Trésorier Woda Hali Wanki, Alhaji Yaya Falama Baba Hassan Wanki, association des jeunes solidaires, de Lesti min dif barka da sallah. Da Prezi Monwanki Dossi, Adama Amadou Nasara Aisha Labudi barka da sallah. Alhaji Yaya Falama Baba Hassan, le meilleur boutiquier à Lesti min dif, Edu Wodugo Halimada, Hami Japa, trésorier adjoint, Alhaji Rashidou Boutique, Alhaji Rashidou Boutique Allah Rene Baba Jesne, association des jeunes solidaires, de Lesti min dif barka da sallah. Da Prezi Monwanki Dossi, Adama Amadou Nasara Aisha Labudi barka da sallah. Secrétaire général numéro 1 da Wanki, Alhaji Faisal Fajer Saye, Alhaji Faisal Fajer Allah Rene, Faisal Fajer Mamang Sanima, Fajer barka da sallah. Halima Wodi min dif
Labote barka da sallah. Secretary Ajuwenga Oseyi, Secretary Ajuwen Allah Fodu Baltima, Ahmadu Umaru Lani Beltum, Alhaji Ahmadu Umaru Allah Surama, Oseyi Jeni Moro Engware, Alhaji Yaya Salila Morde, Edu Barkama Baba, Association des Jeunes Solitaires, il estime de barka da sallah. Da Prezimon wanki dose, Adama Ahmadu Nasara Aisha Labote barka da sallah. Alhaji Sali Yaya Lamorde, barka da sallah kuma inna fi janna. Conseiller numéro 2 mi sanima, Ben Salihu baban gida mi hobni, Ben Salihu baban gida mi sanye. Barka da sallah inna fi janna kuma in juli janna. Association des Jeunes Solitaires, il estime de barka da sallah. Da Prezimon wanki dose, Adama Ahmadu Nasara Aisha Labote barka da sallah. Conseiller numéro 3 Allah beddu ayruma, Adama Bello Bisani Marutum, Alhaji Adama Bello Allah Surama, DG Salon Coiffure Allah Rennawa, Commissaire Okonke mi hobnima, Alhaji Yaya Umaru Allah Rene les Zapazapalo. Association des Jeunes Solitaires, il estime de barka da sallah. Da Prezimon wanki dose, Adama Ahmadu Nasara Aisha Labote barka da sallah. Commissaire Ajuwen barka da sallama, Ahmadu Amman Allah sai ne, Ahmadu Amman Halima da Bode, Commissaire Jibiro da Owanke, Alhaji Ahmadu Umara, Alhaji Ahmadu Umara inna fi janna. Association des Jeunes Solitaires, il estime de barka da sallah. Da Prezimon wanki dose, Adama Ahmadu Nasara Aisha Labote barka da sallah. Commissaire Jibiro Ajuwen Dasiye, Commissaire Jibiro Ajuwen Nani Beltum, Bashiru Hamadu, Baba Sare Hajja Mamma, Gidado Hajja Mamma Pottudo, Allah Rene Fodu Baltima da Gidado Mamma. Association des Jeunes Solitaires, il estime de barka da sallah. Da Prezimon wanki dose, Adama Ahmadu Nasara Aisha Labote barka da sallah.
barka da sallah. Dairu Sale capitaine misani dotto, Dairu Sale capitaine à l'arena ma. Nouvelle génération Allah beddu aido, Suleimanu Sadou Dirsi, Suleimanu Sadou Dir mi onima, Masoudi Bukar Allahu beddu aido. Association des jeunes solidaires, de l'estime de barka da sallah. Da président wanki dosi, Adama Amadou Nasara Aisha Labote barka da sallah. Abdurrahman Allah rene, Abdurrahman Elhaj Abakura, Allah beddu barka modon. Kuba Umaru mai gari, Kuba Umaru mai gari misani. Antar Umaru misani ma beddu aido. Association des jeunes solidaires, de l'estime de barka da sallah. Da président wanki dosi, Adama Amadou Nasara Aisha Labote barka da sallah. Jama'ati hamma oji waraina, da hamma oji yotti, hamma oji sare jesner misani, hamma oji sare jesner barka da sallah. En hafi jamna en juli jamna, la mamang de mamang don wofna on jama'ati mindir. Association des jeunes solidaires, de l'estime de barka da sallah. Da président wanki dosi, Adama Amadou Nasara Aisha Labote barka